fake WhatsApp chatting, wato chatting ɗin WhatsApp na bogi. Lokuta da dama a kafin sada zumunta, da yawan mu mukan haɗu da wasu chatting wanda wanzu abu ya ɗore mana kai, muna tunanin cewa ta ɗaya haka zai faru. Ba mu san cewa a wani lokuta da dama yin sa ake yi, mutum ɗaya ne ke zauna ya yi creative ɗinsa ba. Wasu suna tunanin a'a, mutum yana creating WhatsApp account biyu ne ya tura kan saƙo, ba haka bane ba. A yau insha Allah zan nuna mana yanda za ka yi creating WhatsApp chat na bogi, wanda za ka yi fooling, ko kuma ce wanda za ka tsokani mutane da sauransu, ko kuma wanda za ka sa mutane nishaɗi da shi. Ku dai ku kasance har zuwa ƙarshen bidiyon nan, sannan ku taimaka ku danna mu subscribe a YouTube da share da like, a TikTok kuma ku danna mu share da like, domin hakan shi ne zai bani ƙaurin gwiwa wurin zaƙulan muku sababbin shirye-shirye. Wani abin daɗi da wannan chat ɗin shi ne, za ka sa profile picture ɗin wanda kake so kai faking ɗin shi, wato wanda kake so kai chatting da shi na bogi. Za ka zaɓi screenshot ɗin wanda kake amfani da shi. Misali, kana amfani da iPhone, za ka yi screenshot ɗin iPhone. Idan Android ne, za ka yi amfani da Android. Ka zaɓi ƙarfin signal ɗin da kake so na service ɗin wayarka, ko kuma kai amfani da Wi-Fi duk yanda ka ga dama. A wasu lokuta, irin wannan chat ɗin ma, idan ka turawa wanda kai faking chat ɗinka da shi, zai shiga ruɗayin cewa yaushe muka yi haka da wani. Kan cika mara surutu, zan koma kan waya domin nuna muku yanda wannan abin zai kasance. Da farko za ka buɗe browser ɗinka na fiyar dada Google Chrome, ka rubuta feddetail.com gashi nan a sama, sai ka danna enter. Wannan pejin zai buɗe, daga nan za ka zo wannan menu ɗin. Idan ka taɓa wannan menu ɗin, za ka sako nan, sai ka je social media. Kana zo social media, sai ka ce WhatsApp chat. Kana taɓa zai kawo maka nan wurin. A nan za ka yi selecting wace irin waya kake amfani da shi. Shin kana so screenshot ɗin naka yau na Android ne ko iPhone? Yanzu ku kalli nan, na bar shi a Android. To ina danna iPhone, me zai faru? Na danna iPhone, kun ga abin ya dawo iPhone. Bara mai da shi Android, tunda mu Android muke amfani da shi, mu ba 'yan gayu bane ba. Nan wurin za ka yi hiding header. In ka danna hide header, za ku ga duk wani abin waya ya ɗauki. Idan ka zo ƙasan nan, za ku ga wurin rubuta message. To in ka ce hide footer, me zai rubuta? Me zai sa bara mu dawo da header ɗinmu, sai mu sa hide footer. Za ku ga wurin rubutun message ya ɗauki. Rashiya mu dawo da hide footer, ba mu dawo da footer ɗinmu. Wannan kuma drop down menu ɗin, za ka sa lokacin da kake so kai setting. Wannan kuma percentage battery ɗinka. Misali, a ce yanzu na sa a 50, na mai da shi 5, kun gani? Na mai da shi 50, za ku ga ina canjawa a nan gurin. Sai mu sako ƙasa. Nan za mu canja sunan wanda muke so mu chatting da shi, wanda muke so mu creating fake chat ɗin shi kai. Sai mu danna wannan. Kun ga John D. Misali, a ce na rubuta aboki na, kun gani? Ya koma nan, za mu mai shi online, ko kuma mu bar shi yanda muka ga dama. Nan gashi nan message abin da mai ake ce mai kwanan watan, za mu iya mai da shi today. Misali, kun gani? Ya koma today. Nan fa ƙasan nan za mu iya zuwa, wannan shine sakon da muka rubuta. Sai in iya, za mu iya haka mu rubuta. In muka taɓa shi, za mu rubuta, za mu canja shi. Misali, mu ce salam aboki na, ya ne? Sai mu danna. In ka zo nan wurin, za ku ga lokacin da ya sassa na today ɗin, gashi today ga time ɗin da muke so mu amfani da shi. In muka taɓa nan, zai canja. Clear? Sorry, bara mu sa set lokacin da muke bidiyon nan. Nan mu sa sending bai sauka ba. Idan muka sa sending, muka sa delivered, duk dai da kuka ana yi na WhatsApp ɗin. Misali, a ce mun sa sent, muka yi haka, za ku ga zai nuna cewa abokin bai karanta ba, amma saƙon ya je. To, misali, bari mu canja wannan abin da mai da shi read, mu sa sent. Bari mu ci wannan tire ɗin ƙwaya ɗaya, mu bar shi a haka. Sai mu zo wannan hello ɗin shi, mu rubuta, mu canja shi. Sai mu ce wassalam, abokina, akwai labari ne? Sai shi ma nan ma duk kusan za mu sa update chat date, za mu sa suna, ko mu bashi a haka, kun ga? Wassalam, abokina, akwai labari ne? Yawwa. Nan ƙasan nan kuma, wurin kamar yadda muka saba a WhatsApp, za mu rubuta hakan. Za mu yi, muka danna nan, kun ga? Za ka rubuta abin da kake so ka ce. Yallaɓai, akwai babban matsala. Misali, akwai babbar matsala fa.
misali sai mu zanna read sai mu canje mu tura mai haka kunga ya gani haka haka zamu canja in muna so mu sa ga sanin abubuwan da zamu canjawa yanda muke so nan in muna so mu adon hoto zai kama inda zamu nemi hoto a wayar mu haka haka dai za ku yi ta gani selected din idan muka gama diyan da muke so sai mu zo mu ci download arch abana download WhatsApp chat as image kuma ka kumanta nan gurin da kuke gani hoton nan za mu canja hoton shi mu sa profile picture din wanda muke so ya fito a wurin sai mu sa download WhatsApp image ja ga zai generating yana gama generating ya gama wannan dabara zaka iya amfani da shi wurin yin abubuwa da yawa da zaka zaka iya irin rikita mutum ko tsokana amma dai abu ɗaya ne wannan videos din da muke gaba ɗaya muna yin su ne for document for education purpose da kuma internet entertainment duk wanda ya je wani abu na rashin gaskiya babu ruwana this is a disclaimer wato wannan ina tsame kina daga cikin zagin abin da zai je jazakumullahu kamar kullun sallallahu alaihi wasallam salisu daga tashi salim fadik sai mun sake haɗu a wani shiri na gaba.